Assalamu alaikum. A yau muna ɗauke da batu na Hannafi Rabilu Musa, wato ɗa ga marigayi Rabilu Musa wanda aka fi sani da ɗan Ibro, yayin ganawarsa da BBC Hausa kenan. Hannafi ya bayyana cewa ya gaji mahaifinsa a harkar wasan kwaikwayo ne saboda abubuwan alherin da ya yi lokacin rayuwarsa. Hannafi, wanda shi ne na 5 cikin 'ya'yan Ibro 19, ya shaidawa BBC cewa abin da ya sa na zaɓi fannin wasan kwaikwayo shine saboda irin ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar addu'a. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an yi masa addu'a da fatan alheri. Hannafi ya ƙara da cewa ya zaɓi fannin barkwanci ne saboda in dinga sa mutane farin ciki. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV. Gaskiya TV, gaskiya ɗaya ce. Mun gode.